Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nigeria maza da mata da fatan kowa na lafiya. Ina muku gaisuwa kuma ina muku fata alheri kamar yadda nake wa kaina. Kuma ina nema ga Nigeria da Allah da Annabi da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ga bidiyon da ya fartaje ya like din shi. Sakon nan ya je ne sa ya je ga waɗanda ne kai mashi su shiya. Saboda akwai wasu Nigerian har yanzu su gane ta yadda yana ta yi ba. Har yanzu akwai wasu Nigerian saboda wasu na suke yi ba saboda ƙasa suke ba. Akwai wasu Nigerian daga nuna muna wai mun shiga mun yi zama tarayya ne ba ta yi muna komi ba mun hito mun hitar baya gare ta. Ina son su gane ba wannan bane. A lokacin tarayya muna da matsayi wanda ba mu da shi yanzu nan. A lokacin tarayya idan na yi imani a lokacin tarayya idan ni sauka da farancin kin Niger na kowa da waje na ina zuwa kafitan na Niger ko ban da takarda a lokacin tarayya matsayi na dan tarayya. To amma yanzu ba haka bane. Ku gane wannan. To a yanzu a lokacin tarayya a cikin gari ne mai yana da izini duk inda muka je mun san akwai wani matsayi da gare mu wannan matsayin mu na yan tarayya kuma ba magana ta ɗaya bace wannan kowa san in kana dan tarayya a Niger ka san wannan lokacin wanda kake to ba wannan muke yi ba mu ta Niger muke yi paske mun san Niger a fantu duk abin da za ka yi Niger ka sa ta gaba sannan shi yasa wai kuka ganin ka wai an ce muna wai mu ba yan tarayya da kirki bane menene ba haka bane kasar mu muka hisso bisa ga tarayya mun hisso na hisson kasa ta bisa ga tarayya kuma na son ƙasa ta bisa ga Bazum, na son ƙasa ta bisa ga Muhammad Isu, na son ƙasa ta bisa ga Chani. Ina son mutane su gane wannan. Ƙasa ta ba wani wanda ya raba da ƙasa ta. Ko komi kai min da kana cewa ni dan ƙasar kaza nake. Kuma muna so ba musu in muna wata ƙasa za a ce muna etranger. In muna Niger muna so ba a so an san Nigeria muke. Dan haka mutane su gane da cewa in ka ga mutum in ka ga ya ka cewa jaki na takama an cewa ko na samu. Da kaga kana buga gaba kana wani abu ƙasar kana kake. In kana wata ƙasa dole sai ka saurari wani abu kana so ba so a gaya mashi mutane su gane da wannan kwa akwai mutanen da har yanzu saboda wani na suka yi ba saboda ƙasa su suke yi ba saboda wani na suka yi ni ba saboda cani da kai ba saboda Muhammadu ba saboda bazo nake ba ina yi saboda ƙasa ta ne ina son ƙasa ta koma bisa ga turba irin ƙasashe waɗanda suka taka turba ta ƙwarai saboda haka nake magana paske mun sani a kowa ya sani a ƙasar mu tsakani da Allah babu shari'a ba jitis ta gaskiya farko to muna son ƙasa jitis ta komo bisa ga ƙasa ta ɗauki jitis ta gaskiya zaɓe kowa sani tsakani da Allah ƙasar mu ba a zaɓe da kirki lokacin da ya wuce to muna son ƙasar mu zaɓe da kirki ya dawo cikin ƙasa ki zan zaɓe na kirki akai ƙasar mu abinda muka buƙata kenan ga Nigeria su san da wannan saboda wannan muke faɗa ba muna yi saboda kanmu mu ko babu mu yau akwai ƴaƴan mu za ku akwai jikokin ba za ku yau ga example nan ga Senegal manomi ya hito ya zo babu wani abu ya ɗauke shi shugaban ƙasa an nuna cewa akwai adalci zaɓe wajen zaɓe Senegal to abinda muke so ƙasar mu ta dawo bisa ga irin wannan turba wadanda muke kenan ba muna faɗa saboda gano mu bane ko saboda wani muna yi saboda ƙasar mu ne ina son Nigerian su gano wannan wurin saboda masu wannan kirtige din masu wannan mugayen maganganu su ga dama su daina ina son masu wannan gayen wannan maganganun su daina su gane abinda muke ni wala mu a lokacin da aka tarayya take lokacin nan muka jin daɗi ba yanzu ba mun hijin daɗi a lokacin tare lokacin da in mun shiga Nijar mun san abin da muke mun san abin da aka yi to dan haka mutane su gane ba muna yi saboda wani bane fa wallahi saboda kasan mu na mu saboda kasa muke duk abin da muke muna yi na saboda kasa da haka mutum ci gane cewa duk abin da kai saboda kasa ka kai tsakaninka da Allah kai tsakaninka da Allah ban faɗa saboda wani ba kudi ake bani ba kun ban yi saboda ba kudi ake ban ba ina yi ne saboda kasa ta wanda ya niyyar gane ya gane wanda bai gane kuma har gobe ya yi saboda wani mu ba mu yi saboda wani